ina son in ji dalilin da ba mu yin batuta waya ya za a same ki ajimi yake tafiya da babu ko email tikakke akwai gajiya sauki iya sauki ko mai ya hau tafiya saƙon ki na farko saƙon gidan waya kuma babu adireshin da amsar mu ta juya Amina hello hello kira ne na dauka sai zan ji a canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia Amina hello hello kira ne na dauka sai zan ji a canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia Amina hello hello kira ne na dauka lambar ki na duba daga Australia Amina na yi mamakin wannan kira da na ji keti kin turo da wasika ya zan in san keti ciki babu adireshin da zai sa a tantance babu lambobin tarho ko ke batalwace sai wani tarkacen email da wuyarsa ta zarce tarhon ki na dauka daga Australia Amina hello hello kira ne na dauka sai dai zan ci a canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia an sha ne na warke zan ce na ba haushe komai akwai fari haka nan akwai tushe duk mai sakin ganye tilan rike reshe Amina tuwa na san kuwa bai zama baushe banza ba ta kai zo mo kasuwa yayo dirshe tun baya na san ki baki da bakar niyya Amina hello hello kira ne na dauka sai zan ci a canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia to ka san a tambaya na baka labari cewa ina da kudi tari iya tari amma na ga alama wasu sun sako buri suna san su ci amana kari akan kari anan Australia ita ma da kadarori yanzu ma ina neman taimakon ka ne gaya Amina hello hello kira ne na dauka sai zan ci a canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia shi ko batun email sunan Medina ne na zaɓi in aiki da sunansa dai shi ne domin in san sirri don kar su ma gane kullun suna bina ka san matuta ne suna nuna gabar su a fili har an gane harshen bolin babino a gmail shi na sanya Amina hello hello kira ne na dauka sai zan ci a canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia maganar ki dai karfe dan adam abin tsoro sai ka bashi amana ya tura ka kan daro lilo ka dan zaka yi duniya ta yo shillo in yau ta yo shillo wata ran ta yo zillo ma'ana ina gane ta nan ke kadan billo kika shirya ba saja kika yi Australia Amina hello hello kira ne na dauka sai zan ci a canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia ai baka gane manufar ba kawai dai akwai magana kira ne na gaggawa gobe za mu ba zauna wasu kamfanonin sa da yawa akan nuna
yanzu mata kardin handin ba muka zana ya za ka zo legal sai mu samu mu zauna sai make ni gadan nan karsi ma maiya Amina hello hello kike ran na dauka sai dai zance ya canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma da kosiliya na shiru ina jinta muryar ta ta kware mai zai hana ni zuwa tunda dai ana tare shi taimako irin wannan filan sai an jure Na san mahaifanki kin ce du sun kare wasu ƴan uwa na jini dukannan su sun dare saki turo adireshi da lambar Najeriya Amina hello hello kike rane na dauka sai dai zance ya canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia afuwan aina manta wannan akwai matsala sai dai ta kan email sannan ka sanya kula ai duka wayoyi na tafin suka kulla lauya na ya gano kar a saka a wahala wannan yasa na daina waya sai email kawai zalla yanzu ma ina nan ne daga Australia Amina hello hello kike rane na dauka sai dai zance ya canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia Amina hello hello kike rane na dauka sai dai zance ya canza ga ko shiga yunwa lambar ki na samu amma ta Australia